Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraronmu, a yau za mu kawo muku cikakken tarihin jarumar Kannywood ɗin nan kuma 'yar fim wato Halima Atete. Halima Yusuf Atete, wacce aka fi sani da Halima Atete, tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood waɗanda suka yi fice da kuma samun nasarori da dama a masana'antar Kannywood. Halima Atete ta kasance jaruma kuma mai shirya fim a masana'antar. Jarumar ta fi ƙwarewa a rawar da take takawa na muguwa ko kuma mafaɗaciya a cikin fim. Rawar da jarumai irin su Aina'u Ade da kuma Saratu Gidado su ma suke takawa a masana'antar. An haife ta a 26 ga watan Nuwamba shekara ta 1998 a Borno, sannan ta kuma girma a cikin jihar. Ta yi makarantar firamare a makarantar firamare na Maigari. Ta yi matakin gaba da firamare a makarantar Yarwa Government Day Secondary School. Sannan ta samu samar shiga difloma inda ta karanci zama alƙali da sanin dokokin ƙasa. Jarumar ta shiga masana'antar Kannywood a shekarar 2012. Ta yi fina-finai sama da 160 cikin har da Ƙona Gari, Ɗakin Amarya, Ashabul Kahfi, Ba'asi, Soyayya da Shaƙuwa da sauransu. Sannan ta shiga fina-finai da dama irin su Asalina, Uwar Gulma da dai sauransu. A shekarar 2013 ta lashe kyautar karramawa ta gwarzuwa sabuwar jaruma Saga City People Entertainment Award. A shekarar 2014 ta lashe kyautar karramawa ta ƙwararriyar mai tallafawa jaruma daga City People Entertainment Award. Africa's Voice ta saka jarumar cikin jerin waɗanda suka cancanci zama gwarzuwar jaruma. 2017 ta yi nasarar lashe kyautar karramawa ta gwarzuwar jaruma Saga City People Entertainment Award. Sannan a 2018 ta lashe kyautar karramawa ta fuskar Kannywood Saga City People Entertainment Award. Ga kaɗan daga cikin jerin fina-finan da jarumar ta taka rawa a ciki: Alƙalin Ƙauye, Asalina, Ashabul Kahfi, Ba'asi, Bikin 'Yar Gata, Ba Ni Ba Ke, Ɗakin Amarya, Ƙona Gari, Kurman Kallo, Mai Dalilin Aure, Matar Jami'a, Mu'amalat, Soyayya da Shaƙuwa, Wata Huɗu, Labarina da sauransu. Sannan jarumar ta fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su jarumi Adam A. Zango, jarumi Ali Nuhu, jarumi Sadiq Sani Sadiq, jaruma Aisha Aliyu Tsamiya, jaruma Jamila na Gudu, jaruma Nafisa Abdullahi, jarumi Nuhu Abdullahi da dai sauransu.